Renan birthday oga, shagali kai mai gida. Happy birthday oga, saki ganga mai kiɗa. Yau ne birthday oga, yau ne birthday oga. Happy birthday oga, shagali farin girman ka ne. Babban mai gida yau ranar yin birthday ka ne. Kun ji Umar M Sharif yau din ranar birthday shi ne. Abba nake mai waka ni yaron shi ne. Happy birthday oga, shagali kai mai gida. Renan birthday oga, saki ganga mai kiɗa. Umar M Sharif mai waka sarkin nazari. Waƙoƙin mai gida na sadewa alfahari. Allah sa mai gida kai shekaru har su wuce 100. Masu albarka sannan ka kasance tauraron gari. Ha, kuji taken mai gida ko ga masanin kiɗa. Yes, abba nake faɗa, M Sharif shi ne oga. Yau ne birthday oga, tauraron gaskiya wanda baya SP ya kake. Na gaya musu M Sharif kai ne garzon da kawai ake. Yau birthday mai gida shagali tamkar aure ake. Ka celebrities a wajen babban shagali ake. Ka babban yaya nan, ya Mustapha M Sharif. Shi ma Abdul gashi nan, ya Abdul M Sharif. Happy birthday suke. Taya Umar M Sharif, ga ƴaƴan mai gida, kuji ƴaƴan M Sharif. Abban Aliyu ne abban Hafsat, kuji mai gida. Ango ga Maryama a sarauniya matar mai gida. Ummu Aliyu ce ummu Hafsat uwar gida. Allah barku da mai gida, anti Maryama ke ɗaya a gida. Ku kasance uwar gida, amarya sakar gida. Kada Umar M Sharif, ku kasance har abada, ku kasance har abada. Kasance har abada, kasance har abada. Happy birthday oga.